haushin, babban abin haushin makari, wannan Ibrahim Makari, kun gane ko? Wannan Ibrahim Makari din nan, wannan makari wannan makari, wai kawai ka zo ka ce wai wannan hukuncin da aka yi bai cancanta ba, wai siyasa ce. Kai ba alƙali bane ba, alal aqalla fasalu ahla dhikri in kuntum, ba aikin ka bane alƙalanci. Ka shiga abin da babu ruwanka, wala takfu ma laysa laka bihi, ka ce baka saurari abubuwan da Abdul Jabbar din ne ya faɗa ba. Kaga yanzu nan a harkar ilimi kayi shishigi. Gaskiya ni a iya abin da na fahimta kawai kai munafiki ne, a iya abin da na fahimta kai munafiki ne, tsakani da Allah iya abin da na fahimta kai din nan mai dattin kwakwalwa ne, a iya abin da na fahimta kai din nan wallahi soyayyar da kake wa annabi akwai gara a cikinta. Saboda wannan mas'ala ake magana ta soyayyar manzo Allah, kawai sai ka ce ai Abdul Jabbar ai jahilci ne. Kai ka isa ka ce Abdul Jabbar jahili da lafiya kalau ake zaune? Mutumin da ya ce ko Ibn Taymiya ko Ibn Bas ko Ibn Uthaymin ko Ibn Abdul Wahhab, ko ba ka bane ba, kuma ya gaya maka ga sunanu, ga jawami'u, ga kutubu, ga maraji'u. Yanzu wannan masail din duk da yake faɗa, in Ibn Taymiya yana raye minti 10 gaba ɗaya masail din zai warware su a minti 10 ko minti 30. Zai saka maka hadisan, mutanen da za a cakuɗa isnadi su dawo da shi daidai, kuma komai haddacewa ake a cikin kwakwalwa. Amma kai ka ce minti 10 ta yi kaɗan, an ce da jahili buɗe littafi. Kawai kai kuma sai ka fito kai mutane katsalanda, kai kana ganin wannan hukuncin ma ba daidai akai ba. Kuma duk sai da aka gama hukuncin, alƙalin nan sai da ya je muraja'a, yayi karatu, ya kalli masail din nan, ya saurare shi, sannan ya zartar da hukuncin nan. Baka je ka gana da alƙalin ba, baka zo ka bada shawara ba, sai da aka zarce an zo ƙarshe dan ka raba kan mutane. Kawai sai ka fito rana tsaka, wahadaka la sharika laka, kawai ka shiga mas'alar da ka ce baka santa ba. To idan ka ce siyasa ce ta wannan aikin, gaya min wani rubabban dan siyasa ne, sannan waye munafinci mutane a cikin siyasar? Ana bin ka bashin sai ka fito ka faɗi wannan dan siyasa ne ya aikinci musulunci. Ana bin ka bashin wannan. Tsakani da Allah ya kamata malami ya san darajar kansa. A wannan mas'alar duk mutumin da bai goyi baya ko ya ji daɗin abin da aka yi akan Abdul Jabbar ba, wallahi billahi allazi mutum ne maghmusun bin nifaq. Duk wanda bai ji daɗin wannan abin ba, ku ne shaida. Abdul Jabbar din nan ba hawayen da bai samu ba, ba kalar kukan da ba mu yi zubar da hawayen mu akan abin da yake yi manzon Allah ba. Abdul Jabbar fa babu dalilin da za mu ki shi. Idan dan Kano ne, Abdul Jabbar fa namu ne na Kano, kai ba dan Kano bane. Idan da ta'assubanci ma za a yi kenan. Mun bi ka alaka da shi. Sannan mutumin nan kafin ya zo yau ba irin nasiha da malamai almajiransa suka ce ala jikan baba, ala abakka sai ta Allah ta yi. Da muka kai mu duk inda ka tafi da mu mun tafi. Ko ba haka bane ba? To gashi zai mutu, duk ku mutu. Ba dan kai ba da yanzu ruwa ya ci mu, a yanzu kasa ma ta ci ku, igiya ma ta ci ku. Yara su zuga shi ya yi shirme, shi kuma su ƙara zuga shi ya ƙara ɓanɓarma. Shek Kabir Abdulhamid rahimahullah ya ce ka nuna gurin, ya ce ga littafin ka guda ɗaya nan ƙarya 50 kai, ya ce ga nan ƙarya 30 da wani abu kai, ka zo ka warware. minti 10 ai minti 10 ta yi kaɗan. Su a mintunan da su ba mutane ba ne suka faɗi ga inda kai ƙaryar, cewa ba kai abin da yana cikin Bukhari ko to nuna a cikin Bukharin. Ƙarshe ba mutumin nan zuwa ya ce Shi'a ita ce take da gaskiya da ita da littattafanta 75%. A BBC bai wannan magana, ya ce shi yanzu baya wani damuwa dan an ce mai dan Shi'a.
ya ce amma tashin hankalinsa ga ce masa ahalus sunna. Yanzu da me yake fada? Sunnar manzan Allah, da manzan Allah ya ce alaikum bi sunnati. Mutumin nan fa ya darasi ya ce sai da na Umar mugu ne, ya ce a mulkinsa banda kwabɗe mutane da kulki da duka ba abin da yi. Mutumin nan ya ce duk tafsiran nan ƙarya ne, shi zai je fulfara. Ya dawo ya kalli sura izawaka, suran nan ya ce yawanta da fadinta ya fi suratul baqara. Wasu munafukai daga cikin sahabbai ne suka rairaye ta, suka matse ta, suka ciccire wasu abubuwa, suka mai da ita haka. Akwai surori da yawa ce duk sun fi baqara da ali imran yawa. Sahabbai ne kawai suka kwakwashe, suka ɓoye, suka yi da sisa, suka yi ha'inci. Da a ƙarƙashin kullu sayyidin fi jawfil fara. Duk wannan kai makare kai na ina, baka sa baki ka masa gyara ba, baka mai wa'azi ba, baka ce wannan abin da kake yi Abdul Jabbar ba daidai bane ba. Sai da aka gama wahala, wayanda suka yi wahalan nan salihan mutane, wasu daga cikin yan tijjaniya, salihan mutane daga cikin yan kadiriya, salihan mutane daga cikin ahlus sunna da yan izala, sai da suka gama. Yau kai kadai kafi duk wa'annan malaman kan fatanin su hankali da tunani, ka zo ka ce wannan abin da aka yi, da da'awar da aka yi, da wannan kotu da aka kashi, da wannan hukunci da aka yi ba daidai bane, to zo ka faɗi daidai din. Nan malam Abdullah Gadan kai ya ce duk sanda aka yi wani abu da za a ba annabi kariya sai ka yi kutun ka bata. Kaga ya tabbata Abdullah yayi gaskiya, malam Abdullah yayi gaskiya. Kaga gaskiya ta yi me? Ta yi halinta. Wallahi lokacin da Debora din nan, kun san Debora ko? Wannan jakar da ta yi wa annabi abin da ta yi masa, la'anatullahi alaiha, la'anatullahi alaiha. Da ya fito ya ce in an zagi annabi mu ma hauka cewa muke yi. Wallahi ba karamin daɗi na ji ba. In ba kuma ta ba akan wannan mumbarin nan din nan na fito na yaba wa bawon Allah nan, saboda lokacin da ake magana mas'alar manzon Allah to ba sai a manta kuma bambancin akida. Wanda ya fito ya abin da ya kamata sai ka yi me, sai ka jinjina masa.